Rahmatullah, yan uwa barka da warhaka, da fatan da dukkan wani lafiya. Yau insha Allahu zan nuna muku yadda ko da WhatsApp ɗinka ta lalace ko ka goge ta, idan za ka ɗaga sabuwa bayananka ko ɗaya ba za ka rasa ba. Yadda ka ɗaga ta haka za ka ga komai ya dawo insha Allahu. Da farko za ka shiga kan WhatsApp ɗinka kamar yadda ke na kowace waya. Haka kenan. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka za ka taɓa nan 'yan ɗigo-ɗigon ga guda uku, waɗannan kenan. Sai mu taɓa su haka. Idan ka taɓa su za ka taɓa nan wurin inda ka rubuta parameter ɗinka nan kenan. Idan ka taɓa shi sai ka shiga nan wurin zaɓin farko nan kenan. Lalama shi ba nan ba, nan wurin ne za ka shiga, nan wurin zaɓin ga na biyu. Idan ka shiga zaɓin ga na biyu sannan sai ka taɓa nan, kuna gani? Idan ka taɓa nan wurin sannan sai ka taɓa nan, sai ka taɓa nan kenan. To idan ka taɓa nan wurin zai ce ka zaɓi email ɗin da kake so ka hauda sama, a saman nan wurin. To ni yanzu ga email ɗina na hauda sama, wannan shine email ɗina. To kai ma zai ce ka saka email ɗinka a nan wurin, ko da ka ɗaga sabon WhatsApp insha Allah to ba za ka rasa bayananka ba. Sannan nan wurin kuma, nan kuna gani, nan wurin zaɓin ga na farko kenan. Nan zaɓin ga na farko kenan. Idan ka zaɓi zaɓin ga na farko, ka ce duk kullum ya dinga ajiye ma bayananka duk kullum. Zaɓin ga kuma wanga na biyu zai dinga ajiye masu duk sati. Sannan zaɓin ga na uku zai dinga ajiye masu duk wata. Kenan waɗanda gaskiya za su irda, saboda a cikin satin zai iya yiwa ka rasa bayananka, amma in son samu ne ka bar shi a zaɓin ga na farko. A wannan zaɓin na farko, wannan zai dinga ajiye masu duk kullum. Wannan kenan. Sannan nan wurin idan kana so ka zaɓa, idan kana da wifi ne zai dinga ajiye ma. Idan kuma kana so ka zaɓa ko da telefon ɗinka, neto ɗin telefon ɗin ko kuma na wifi, sai ka shiga nan wurin zaɓin ga na farko. Idan ka zaɓe shi ka ce sai in kana amfani da wifi ne zai dinga ajiye ma bayanai. Wannan na biyun shi kuma ko da wifi ko da telefon, duk wanda kake aiki da shi zai dinga ajiye ma bayananka. Amma ni dai a tunanina ka zaɓi wannan, dan saboda zai dinga ajiye ma bayananka ba sai da wifi ba. Wannan kenan. Nan wurin kuma idan kana so ya dinga ajiye ma hadda bidiyo, sai ka zaɓa hadda wannan, sai ka kunna wannan. Amma zai dinga jan data sosai, sai ka kunna shi haka kenan. Idan ka kunna haka ka ce har bidiyo zai dinga ajiye ma. Wannan kenan. Idan ka gama komi da komi sai ka zo nan, sai ka yi danna rijista nan wurin kamar yadda yake a nan. To idan kai haka insha Allah ka ɗora email ɗinka, ba za ka rasa bayananka ko da ɗaya ba. Idan ka goge WhatsApp ɗinka ka sake buɗe sabo, komi naka zai dawo a yadda yake na WhatsApp. Komi da komi za ka gan shi yadda yake can, yadda yake haka za ka gan shi insha Allah.